Barkanku da kallon tashar mu ta wasan yara a wannan lokaci. A yau zan nuna muku yadda ake amfani da wannan na'ura mai suna fidget spinner, wacce abun wasa ne, amma kuma abun wasa mai matuƙar amfani domin kuwa ana amfani da shi wajen rage gajiya, rage damuwa. Wato a duk lokacin da kai amfani da wannan na'ura zai taimaka maka wajen rage duk wata damuwa, duk wata gajiya da yake damunka. Za ku ga cewa yana da ɓangarori guda uku masu kama da juna, kuma shi dai wannan na'ura kawai ana jujjuya shi ne kamar yadda kuke gani, amma wasan da ake yi da shi ana so ne a juya shi da ƙarfi, wato ya juya da matuƙar sauri, shine an samu an yi yadda ake so kenan. Saboda haka gashi nan zan nuna muku yadda ake juya shi ɗin, yadda za ka samu ya juya da ƙarfi sosai. Kuma ana amfani da, za ka iya amfani da hannayenka biyu kamar yadda kuke gani, ko kuma da hannu ɗaya. Da farko zan nuna muku yadda ake da hannu biyu kamar haka. Za ka riƙe tsakiyan da hannu biyu, sannan sai ka yi amfani da hannu ɗaya wajen buga shi da ƙarfi. Za a ga cewa ya juya ɓangare ɗaya sannan sai ya dawo kamar yadda kuke gani. Idan ka buga shi sai ya tafi ɓangare ɗaya tukuna sai ya dawo ɗaya ɓangaren. To gaskiya wannan abun wasa ne mai matuƙar armashi kamar yadda kuke gani. Shine dai wasan da ake da shi, kawai jujjuya wannan da ake, shine wasan da ake da shi, ba wani abin a zo a gani ba. Sannan kuma za ku kula cewa da yatsa biyu na riƙe shi, da ɗaya hannun yatsa biyu ne kawai, da babban ɗan yatsa na da kuma na kusa da shi ake riƙe shi. Banda amfani da hannu biyu, za a kuma iya amfani da hannu ɗaya kawai kamar yadda kuke gani. Ba lalle, za ka iya amfani da ɗan yatsanka na tsakiya, ko kuma kowane ma ɗan yatsa da ka fi jin daɗin amfani da shi. Za a ɗan saka ɗan yatsan a cikin ɗan maƙalan nan, sai a buga shi kamar yadda aka buga da ɗaya hannun. Za a ga cewa ya bugu sosai yadda ake so, ya je sannan ya dawo. To gashi nan dai haka ake yi da hannu ɗaya. Sai dai kuma in aka cika yi da hannu ɗayan, yana sa hannu ya ɗanyi ciwo, ya ɗanyi zafi. Saboda haka sai a kula da yadda za a yi amfani da shi da hannu ɗaya, duk da cewa yana yi ɗin. Sannan bari mu gwada da hannun hagu, duk da cewa ni hannun dama nake amfani da shi. Wasu sun fi amfani da hannun hagu ne, amma gashi nan duk da cewa badamiya ce ni, amma kuma duk da haka na iya juya shi da hannun haguna, wanda ke nuna cewa wannan na'ura tana da matuƙar sauƙin amfani sosai. Kamar yadda kuke gani, ya juyi yadda ake so da hannun hagun ma. Saboda haka dai amfanin wannan na'ura kenan, kuma iyakacin abin da zan nuna muku kenan, saboda abin da ake yi da shi kenan, kuma yana da matuƙar armashi, yana da matuƙar amfani. To da fatan kun ji daɗin bidiyon. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan, sai ku biyo mu a wannan tasha, ku yaɗa wannan bidiyo da 'yan uwanku da abokan arziki. Mun gode.